Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Littafin wata alƙarya kashi na 7. Masu sauraro in ba ku manta ba mun tsaya ne a inda bayan ya fito ya same ta akan wani dandamali, ta nuna masa waje ta ce ya zauna a nan. Yanzu ku za mu ci gaba. Mujahid ya zauna ta dube shi daɗi kamar kai ya kashe ni. Sannan ka da zuwa, ya hanya? Mujahid ya yi ajiyar zuciya. Hanya, mun gode Allah. Ya aka yi kika wahalar da kanki hakan Maryam? Baka san yadda nake ji bane, na kasa haƙuri. Wannan dalilin yasa na baro gida tun safe na zo na zauna a garin nan. Ina zaman jiran ka, mota ta fi 6 da tashi a tasha, ko na taso nake yi kawai na ganka sannan na shiga mota mu tafi. Na ji daɗi na kuma gode da kulawarki a gare ni. Ni ce da godiya Mujahid, ban taɓa tsammanin zaka zo inda nake ba. Ya yi murmushi. Garinku da nisa Maryam, na sha tafiyar da ban taɓa yin kamar ta ba. Iyakacin yin nisa na Abuja, na tabbata garin nan ya ninka Abuja sau 2. Dariya ta yi. To mu je ka kwanta ka huta, da safe sai ka tashi a matsayin baƙon ko? Ya miƙe, ita ma ta miƙe, suka jera suna tafiya da dama. Idan sun wuce wasu guraren yana jin wasu mutane na kiran Maryam da wani suna na daban, kuma sunan da ban taɓa jin irinsa ba. A tunaninsa ma sunan tsokana ne. Zai ji an ce Faskubo Binya, Soni Binya, ko kuma ya ji an ce ya ina Binya. Waye wannan Binya? Zai ji ta yi dariya cikin wani irin harshe ta mayar da amsa. Yanzu ya tabbatar cewa Maryam badakariya ce, sai dai har yanzu yana kan bukatunsa akan batun addininta. Sai dai ya bar komai zuwa gobe, zai gane. Don shi kansa yana son ya huta. Yaya su mama da baba? Sai masa tambayar kai tsaye. Ya ɗago ya dube ta a cikin duhun daren, misalin ƙarfe 8 na gaishe ki. Shi kansa bai san yayi wannan furucin ba, sai da ya furta sannan ya ga kuskurensa. To idan ta ce tana so ta gaishe su fa, sun san za ka zo nan ne? Bai ce da baki ba, amma ya amsa da kai. Ita kanta ba ta yarda da shi ba, don haka ce saurin barin zancen. Gobe idan ka fito sai ku gaisa da mama na. Allah ya kai mu goben. Ba ka yin sallar dare? Ya dube ta. Ƙiyamun laili kike nufi? Ta ɗaga kai alamar i. Ina yi, amma zan iya haƙura idan na koma gida na ci gaba, inda ban yi alƙawarin ta ba. Ayya, dama ita ai ba dole ba ce sai ka yi niyya. Dariya yana kallon ta da ƙaunar da ya yi mata tambaya, amma sai ya shafe. Maryam, sosai na ji daɗin haɗuwa da ke, sannan na ji zuciyata ta samu sukuni. Ta yi dariya ita ma. Ni ban san yadda zan kwana ba, kuma saboda farin cikin zuwanka gare mu. Binya, ke kuwa daga ina kike? Ta waigo ta dubi matar da take leƙo daga cikin gidanta. Na je da bai ne raka baƙo. To sannu. Ita ma ta ce to Fesugo. Me Binya ne? Ta yi dariya sannan ta ce it's my real name, Binya. Suna ne shi ne wanda aka raɗa min. Ya dube ta da mamaki. To shi Maryam ɗin fa? Ya yi dariya. Sunan da musulmi suke kira na da shi kenan. Ya waiga baya inda suka bar wancan matar da ta leƙo daga gidanta. Ita wancan matar ba musulma ba ce? Kafira ce? Da surutu na mutunci a jikinta, da sutura na mutunci a jikinta. Ga ta tsohuwa. Maryam bata ce da shi komai ba, sai dariya da take. Da a ce ina da lokaci da sai na yi kwanaki a garin nan domin na samu abin cewa idan na koma gida. Ta yi dariya. To ai da akwai lokaci, ba dai yau ka zo ba, in tafi gobe da yamma kuma ba. Allah ya sauwaƙe. To me amfanin zuwan naka? Domin na ganki. Bayan ka gani mu yi rayuwa ta kwanaki tare. Ba zai yi ba Maryam, akwai matsaloli da yawa a kaina. Kwana ɗaya idan na ƙara zan fuskanci tuhuma daga iyayena. Tsakanin da Allah ban sanar da su zan zo nan ba. Na ce da su zan je tsohon kwalejinmu ne domin taron tsofaffin ɗalibai. A haka ma da ƙyar aka bar ni na zo. Tunda ka zo ka yi ƙoƙari ka kwana 3 ka samu uzuri ka sanar da su. Iyayena na daban ne Maryam, za su iya bibiya ta can ɗin, musamman ma da akwai yayanmu da yake lecturing a can. Takanas za su sa ya bincike
abin da nake yi a can. Idan bai ganni ba na shiga matsala a dangi. Tayi shiru. Kada ka tabbatar min cewa gobe kake son ka koma zan kwana bani ji daɗi ba. Ya zama lallai in tafi gobe da misalin ƙarfe 3. Na san zai kai gida da safe. Shiru ta yi bata ƙara cewa da shi komai ba har suka isa cikin gida suka zauna a cikin ɗakin ta sauke shi. Na san za ka yi wanka lalle kam ya kamata. Gashi baka zo da komai ba na sanya wa ba ka yi bacci da ga dare yayi. Gobe sai ki raka ni na siyo da safe ina zuwa. Abinda ta sanar da shi kenan ta fice daga cikin ɗakin ta ɗan jima kafin ta dawo ta inda yake. Kafin dawowarta sun yi waya da Rukayya da tun ɗazu yake ganin kiranta bai amsa ba. Tunda wayar dama ya shigar da ita layin shiru. Ta dawo. Kada ka gan na jima ina dafa maka ruwan wanka ne. Kada ki damu ni ma waya nake amsawa daga abokai da kuma abokanan da muka rabu da su a Sokoto. Ta ɗan zauna na ɗan wani lokaci kaɗan daga bisani sai ta miƙe. Ka shirya zan ɗebo maka ruwan. Kai ya ɗaga mata kawai ta je ta ɗauko ruwa ta kai masa banɗaki sannan ta dawo ta ce fito ka shiga. Sai dai fa haƙuri fa banɗakin mu namu irin namu ne kawai. Har da ire-ire dama a banɗaki yi mana. Na talakawa ne da na masu kuɗin na 'yan ƙauye da mazauna maraya. Maryam kenan dukansu mutane ne babu wani bambancin da suke da shi a wajen Allah tunda duk su ne maƙusudinsu a wannan duniya. Ta ce a'a ban yarda ba. Akwai wanda ya fi wani a wajen Allah kamar kai yanzu ka fi ni a wajen Allah tunda kana bauta masa ni kuma bana bauta masa. Ya yi turus da matuƙar mamakin kalamanta. Mana ai na ce wanda ya fi wani a wajen Allah wanda yake tsoron sa yake kuma bin umarninsa wanda ba hadisi bane. Wannan ba hadisi bane hadisi ne. Ya faɗa cikin ajiyar zuciya. Mu je na raka ka banɗakin. Jikinsa a sanyaye yake bin bayanta a lokacin da ya fito daga cikin ɗakin ya ga wani narkeken mutum baƙi ƙirin ya shige cikin gidan muryarsa tamkar rugin jirgin ƙasa. Amurka. Sauran gwalanta bai ƙarasa ji ba tunda ya shige ciki a fusace. Yadda ta bi mutumin da kallo shi ma haka ya bi shi da kallo. Bai iya cewa waye ba ta raka shi cikin toilet ɗin. Lallai ta yi gaskiya da ta ce ba irin namu ba. Shi dai a rayuwarsa bai taɓa mu'amala da banɗaki irin wannan ba. Domin samansu a buɗe yake tamkar kana ƙasar. Abinda ta sanar da shi kenan ta fice daga cikin ɗakin. Gida baya ga haka. Ƙasa ce tamkar kana cikin filin ball. Da ƙyar ya samu ya fito. Tana tsaye tana jiransa har ya zo inda take tsaye sannan suka koma ciki. Bai sani ba ashe ta kawo masa man shafawa da tawul ɗin goge jiki da wasu kayan ƙananu. Idan kana buƙatar saka wasu kayan ka yi amfani da wannan. Nawa ne wanda nake motsa jiki da su. Idan kuma baka buƙata shi kenan. Ga man shafawa na Allah ya sa baka da zazzaɓin mai cocoa butter ne. Ya ɗan yi murmushi a lokacin da ya kalli man. Na taɓa gaya miki cewa cocoa butter ne man da na fi so. Baka taɓa cewa da ni ba. Sai dai kawai na tambayi wani mai maza suke fi amfani da shi aka tabbatar min da cewa wannan ɗin ne. Ashe kuwa na dace. Kin dace. Yanzu wayata tana ƙoƙarin mutuwa kuwa fan ɗina ma babu caji. Ya zan yi kenan? Da a ce tun ɗazu ka yi min magana da muka shiga da sai na bayar a gidan wata ƙawata. Suna da wuta. Ka yi haƙuri. Mana zuwa gobe sai in fita na baya wajen masu caji su saka maka. Ba matsala. Dama saboda haskawa da dare idan buƙatar ta same ni. Kada ka damu. Ta fahimci tsoro ya ji musamman ganin mijin babarta cikin maye. Ina so mu yi hira amma ina son ka yi bacci don ka huta. Ya yi dariya. Muna da lokaci ai. Tunda yanzu ko 11 bata ƙarasa ba. Amma dai ai akwai gajiya a tare da kai. Kada ki damu Maryam. Gajiya ta tuntuni ta sulale. Sun san da na ga fuskar ki ta yi murmushi gami da miƙewa tsaye. Me a fuskatawa? Ni zama ka so na tafi?
bayan na gani a fuskar ka kallon da kai min irin na ba ka so ka gani ba. Dariya ta sa shi. Maryam kenan, to a cikin halitta wace iri yaron so na gani wata ta wuce wannan? Har ga Allah da jikinki da ganinki duk babu wanda ya fi wani. Kin yi daidai. Ta yi dariya, ni kam da na ganka sai na tsorata tun da a tasha. Saboda me? Kai dai sai da safe. Ta kasa sanar da shi ta yi hanyar waje. Wai me kike nufi kin tafi? Dan Allah ka kwanta ka huta. Tana tura kofa ta ji muryar mahaifiyarta na kira Binya gaban sa ne ya faɗi. Domin a tunaninsa wani abu ne ya faru. Ko ita ma mahaifiyar tata bata san ta jajibo shi. Ya ci gaba da shafar mai yana yi yana hukun waje. Yana kammalawa ya ɗauko jersey ɗin da ta kawo masa ya sanya kayan sai kamshi suke yi. Ya kwanta cikin ajiyar zuciya yana tunanin gida kuma da abin da zai biyo baya. Bayan barinsa gida, wanda da wayarsa ma ta mutu domin za ta iya haddasa masa fitina. Lokaci guda ya ji zuciyarsa ta rayo masa da wani abu. Allah ya baka iko ka yi amfani da damarka domin ka yi jihadi. Tabbas Maryam za ta iya amsar musulunci. A ransa ya ce ta yaya Maryam ta san addinin Allah idan har ta gace ba musulma ba ce zai yi wuya ta amsa. To amma baka gani ita kanta ba ta yarda da addinin nata ba? Ko ka manta abin da ta ce maka a hanya? Ka fita a wajen Allah tunda ita ba ta bauta wa Allah kai kuma kana bauta masa. Muja ya jinjina kai. Musuluntarwa na da matuƙar haɗari. Ta yaya zan shigo cikin garin nan aka da a ce na ɓoye addini na saboda kada iyayen su fahimci wani addini nake? Idan har haka ne na kuskura na bayyana wa Maryam addinin musulunci to za a iya haɗa har da ita a yi min lilis a kore ni a garinmu. Aka jarraba Maryam bata da matsala. Matsalar ta ɗaya tarayyarta da mahaifiyarta. Kai ba zai yi ba, ba zan iya ba gaskiya. Ya za a yi? Ina zaune zuciyata ta dinga ƙoƙarin ƙwara ta tana kawo min abubuwan da za su cutar da ni. Allah ka yi musu gobe na bar garin nan. Ni na ma fara tsorata da jin muryar mutane biyu. Ya ƙi yarda ya yi tunani a haka har bacci ya kwashe shi. Fitsari ne ya tayar da shi. Gani yake kamar bai jima da kwanciya ba. Ya miƙe zaune ɗakin duhu babu haske. Shi a halin da ake ciki ma bai san a inda ƙofa take ba. Sai da ya hau lalube. Laifin Maryam ne sai da na gaya mata ya fara jan jiki yana nufar hanya da yake gani za ta kai shi waje. Kujerun da ya taɓa ya gano tabbas a nan ne ƙofar take. Domin ƙofar ba ta buɗewa dukanta saboda kujerun. Saboda haka ya tattaka ya taɓa ƙofar. Waye? An ambata daga waje. Waye? Ya maimaita a ransa. To waye a ƙofar ɗakinsa? Mujahid? Ya ji ta ambata. Sai ya amsa, Maryam kina ina ne? Gani a waje. In buɗe maka ne? Ya yi sa'ar buɗe ƙofar da kansa. Me zan gani haka? Ya ambata yana kallonta da bargonta a tattare akan tabarma da ɗan ƙaramin fulo. Ya haɗe yawu. Ban gane abin da kike yi ba Maryam. Me yake damun ka? Ba dai sauro ba. Ya ɗan shanye haushinsa. Ina son zuwa ban ɗaki ne. Ta miƙe dukanta ta miƙa masa buta tare da yi masa jagaba har zuwa bakin banɗaki sannan ta dawo ta da baya ta tsaya a tsakar wajen. Bai jima ba ya fito. Yanzu kuwa ƙarfe nawa? 4 ta wuce. Ina ga fa wajen 5 saura. Ko za ka yi? Bata ƙarasa ba ta kwatanta masa alwala da hannu. Ya gyaɗa kai. Duk su biyun suka yi dariya. To yi mana sai ka koma ka jira lokaci. Ya zauna ya alwalarsa sannan ya miƙe har zai shiga ɗakin sannan ya ce ba zan lamunta ba a ce ki zo nan ki kwanta bacci alhalin ni ina cikin wallahi ba zai yi ba. Ki tashi ki shigo ciki kawai. Ta miƙe tsaye tare da fulo ta jingina tabarma a gefe. Dama kai nake ji ai. Kamar yaya? Na san ko a musulunci haramun ne ko da ƙanwarka ne ballantana wacce ba muharramarka ba. Haka ne. To me yasa baki sanar da ni nan ne ɗakin kwananki ba? Na samu wajen kwana na kwanta. Ba wai nan ne ɗakin kwana na ba Mujahid. Na ga zuciyarka ne akwai sauran tsoro.
shi yasa na zo na yi gadin ka. Idan na je ɗakin mama ta kwanciya na zan yi na yi bacci na, to amma ba zan iya ba, na fi so na kwanta a inda zan ji sautin ka. Jikinsa ya matuƙar mutuwa, jin furucinta ta riƙe masa gaɓoɓin jiki matuƙa. Mu zauna mu yi hira to, idan lokacin sallah ya yi, idan na yi sai ki koma. Ba tsoro nake ji ba, rashin sabo ne kawai. Ta zauna akan kujera. Ka kwanta mana. Ta zube akan shimfiɗar. Allah Allah nake yi safiya ta yi mu fita na ga gari, amma dai ka yanke shawarar ƙara kwanaki a nan ko? Maryam kenan. Ba za ki gane ba ne. Ta ɗan yi ƙwafa. Ni nake ma biye maka. Bari mu shiga gari. Idan ka ga gari na san da kanka za ka ce sai ka ƙara kwanaki, ba zai yiwu ba. Ya faɗa yana wasa da wayarsa da take a kashe. Mata ya yi saurin 'yan mata. Na san ta ƙara mata da yawa. Ni a sowa. Ai kai ko baka ce kana so ba, an ce ana son ka. Ya yi dariya. Ki bar fa zuga ni. Zancen gaskiya nake yi maka Mujahid. Da na ganka tsoro na ji. Irin wannan tsalilan saurayi kamar shi ya yi kansa. Ni ma tsoro kika bani da na ganki. Kaga horuwa ko? Na isa na ce haka. A lokacin da na ganki, wanda muke tare da ya nuna miki a matsayin kirci ba ta kariya, sai na tsora miki idanu domin na gane yaya dakarawan suke. Kallo ɗaya na yi miki, na samu nutsuwa na cewar na tabbata Maryam ita ma mai kyau ce. Ka ji ka, Allah da gaske? To na ji. Ka tashi ka yi sallah, lokaci ya yi. Ya miƙe ya tayar da sallar. Yana yi ya karanta suratul Fatiha, sannan ya jawo wasu ayoyi daga Baƙara. Yadda yake motsa bakinsa ita ma haka take yi. Tana bin sa har ya yi sallama. Bayan ya shafa addu'a ya miƙe kafa. Malama Maryam, kina bani mamaki. Ta yaya aka yi kika iya karanta Alƙur'ani? Ni fa ina so Alƙur'ani, ina son in ji ina karanta shi. Wa ya koya miki? Ta yi dariya a rediyo na koya. Ya gyara zama. Ban yarda ba Allah, da gaske nake yi. Ina da memory da yake cike da Alƙur'ani, kuma shi har nake sauraro da shi na iya. Mujahid ajiyar zuciya. Wai da gaske a rediyo kike koya? Wallahi Allah, ina jin malamai su Sadi, su Des, Shawi, sannan ina sauraron wani malamin na garin ku Malam Aminu Daurawa, da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, da sauran wasu malaman. Cikin Mujahid ya yi sanyi. Yace to me yasa baki nemi ki musulunta ba? Kika zauna har tsawon lokaci haka. Akwai matsala ne. Ai shi yasa bar ni a hakan. A Maryam, ki yi kokari ki koma musulunci tunda Allah ya haska miki gaskiya. Ki daure ki bar bata. Ta yaya zan koma musulunci? Ka san wace ce mamata kuwa? Ya dan yi shiru. Musulunci shine abu na farko da ta tsana. Ka san kin iya karatun Alƙur'ani, ta yaya za a yi ta sani? Ina yi ne a zuciyata. Idan na saka a rediyo da abin kunne, idan kuma na fita waje gidan ƙawayena mu yi tare da su. Me yasa baki taɓa yin sallah ba? Ba zan yi sallah ba, saboda ita sallah tana yi wa mutum alama. Muddin ta ga wannan alamar a yatsun ƙafata ko kuma saman goshina, to ba shakka zan mutu. Mutuwa kuma? Sosai ma kuwa. Mahaifiyata za ta iya kashe ni idan har na ce zan tafi Yawuri wajen mahaifina, ko kuma na ce zan koma addininsa. Ba ta taɓa cin karo da wannan tunanin nawa ba. Maryam, kina so ki ce min kina son musulunci shine abin yarda ta? Ban iya komai a fannin Kiristanci ba Mujahid, amma na roƙe ka mu bar wannan maganar. Na fara jin motsi a waje. Yana da tambaya, amma sai ya danne ta a zuciyarsa saboda ya tsarar da ita. Waye mutumin da ya shigo gida jiya da za mu je banɗaki? Shine mijin babata. Ayya, za mu gaisa da shi gobe? Ina ya samu hankalin da zai gaisa da mutane? Mashayin giya ne a kullum. Ba shi da sauraron lokacin da ba a cikin maye ba. Mujahid jinjina kai. Allah ya shirya. Amin. Ta ambata, zan je na ɗora maka abin da zaka ci. Ki yi zaman ki, hirar ta wadatar. Abincin kafa. Kada ki damu, ko a gida sai wajen 12 nake cin abinci. Nan ba gida bane ai. Zan ɗaga ƙafa zuwa ƙarfe 7. Na ji yau ina za ki kai ni? Murmushi ta yi. Za mu je girmance. Inda nake baka labarin
kadoji suna yawo barkatai a ko'ina. A saurara nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na takwas.